A yau ne zan nuna muku yadda ake amfani da lightroom a editing raw image. Shi lightroom, banda lightroom akwai capture one, akwai picasa, suna nan da yawa, but wanda aka fi amfani da su ne capture one da lightroom. Ni dai da capture one da lightroom nake amfani, kuma zaka yi haɗa su daga capture one yana popping colors. Wurin fidda colors kan capture one ba kamar shi, but amma da lightroom nake aiki, so yau zan nuna muku yadda muke amfani da lightroom. Yanzu mun shigo cikin za mu shiga cikin lightroom mu, gashi nan mun buɗe inda za mu yi importing sabon hoto. So yanzu mun buɗe hoton mu, yanzu za mu fara editing ɗin shi. Wannan a raw yake, ba abin da aka mai, straight from the camera aka fito. So the first thing da ya kamata ka yi dama shine ka yi balancing hasken ka. A wannan hoto za ku ga haske yayi yawa. Ni dai da nake fara nawa shine in rage mai highlights. Idan na rage highlights gaba ɗaya, na san na gama da su, then sai in zo exposure, sai in rage shi kaɗan. Ga hoto ya fito, hoton ya fi details sun fitowa haka. Zan ƙara mai contrast, zaka dai duk abubuwa ne wanda na enhancing hoton. Then sai mu zo shadows. Highlights su ne kamar inda haske ya fi, inda ya fi haske a jikin hoto. Shadows su ne kamar wurin duhu a cikin hoto. Sai akwai midtones, su ne a tsakiya. Yanzu sai mu zo shadows, mu ɗan ƙara shi kaɗan saboda ba mu son yayi yawa. Sai akwai whites, bari ku ga abin da zai faru in na rage whites gaba ɗaya. Idan na ƙara shi gaba ɗaya kun gani, to wurin whites duk inda fari yake nan shi yake taɓa. Kun ga whites ɗin mu ma za mu ɗan sauke shi ƙasa, amma ba sosai duka ba. Sai blacks ɗin mu za mu iya ƙara ƙasa da shi. Kun ga wurin gashin nan, idan muka kai whites sama sosai kun ga ta yi fari da. Idan muka kai shi ƙasa sosai duk inda baƙi yake zai ciza. So sai mu ɗan rage shi ne kaɗan, za mu rage shi ba sosai ba saboda yana affecting hoto sosai. Then akwai texture. A texture nan, idan muka yi haka mun ɗan ƙara hoton. Idan muka rage texture kun ga hoton yayi sulɓi da yayi smooth da. Idan muka ɗan ƙaro shi haka, kun ga irin texture ɗin ya fito sosai na shi. So za mu rage shi, ba sosai muke son shi. Muna son texture amma ba wai sosai ba, saboda texture shine kamar quality hoton ka. Yanzu wannan hoton idan aka gama editing ɗin shi lafiya lau za ka yi bana da shi ka gan shi lafiya lau tantan. Then akwai clarity a ƙasa. Shi ma clarity kamar irin quantity, wannan ɗin ne yake ƙara clear. Irin da more clear, irin making hoton ya zama more clear haka, ya ƙara zama sharp. Idan muka rage shi kun ga yadda ya koma. Idan muka ƙara shi da ya kun ga irin yayi sharpening ko ina, ya ƙara clarifying komai. Shi ma kaɗan ne za mu sa shi saboda yana affecting hoto da dama. Akwai dehaze. Dehaze idan ka kai shi, idan kana so hoton ka yi hazo kaga ya ƙara. In hoton ka ya riga ya hazo, in ka sa dehaze da yawa zai rage mai wannan hazo. So shi ma duk abubuwa ne wanda suke affecting hoto sosai. So kaɗan ake using shi. Akwai vibrance. Vibrance shi kamar wani AI ne zai amfani da ya ɗan yi kalolin hoton inda bai ji kala sosai bai ɗan ƙara mai irin kamar wani da AI ke aiki. Inda ba wannan sosai zai ɗan ƙara mai. Inda wannan ya ji kala ba zai taɓa shi ba sosai. Inda bai ji kala ba ta ji sosai ba shi ne zai ƙara. Kun ga yanzu muka ƙara kun ga vibrance. Idan muka rage shi kun gani ba wai yayi ba kala bane gaba ɗaya, amma kuma ya rage shi significant. Haka zalika idan muka kai shi ƙarshe ba ya ƙara mai gaba ɗaya bane, amma kuma idan irin yayi zazzaɓi wuraren da yake tunanin ba kala sosai ya ɗan ƙara musu. So vibrance mu za mu ɗan bashi a nan haka kamar 28. So sai saturation shine cizawa kalarka. So idan muka ja saturation ɗin shi kuma wannan gaba ɗaya kowace kala zai ciza ba ruwan shi. Idan ka ja shi ƙarshe gaba ɗaya kuma shine hoto ma zai koma black and white. Mun ga black and white ɗin ma hoton yayi kyau, amma kuma editing muke idan ya bamu kala. Wata rana mun yi black and white. So saturation ɗin za mu ƙara shi ma kaɗan, shi ma mun kai shi 5.
vibrant na 28, saturation na 5. So akwai HCL a nan, color mixers ne na, ko suka zo color wanda zaka yi individually ko ka zo HCL. Ni da HCL ina nake aiki cause ya fi mun sauki gaskiya. Na farko akwai saturation, kaga akwai red, akwai orange, akwai yellow, akwai green, akwai aqua, blue, purple, magenta. So kalolin nan da ya lissafa ma duk kalar da ka taba ita za ta ja. Yanzu kamar in muka ƙara wa ja saturation za ku ga ja kaɗai ke ƙaruwa. Idan muka rage gaba ɗaya ja kawai ya ragu, ja gaba ɗaya duk ja ya fita daga hoton. Saura ga yellow ne zan ce wannan yellow, orange da pink, magenta kenan. So za mu maido saturation ɗin mu sai mu ɗan ƙara shi kaɗan kamar 10. Sai mu zo wurin skin ɗin da oranges ɗin nan duk abin da orange da red da abin da ya zaɓi skin fatan mutum su yake taɓa. So sai mu ɗan taɓa shi kaɗan ya yi mana daidai da muke so. Amma ni aka ya ɗan ciza da yawa zan rage shi haka hoton ya fito. Dan akwai yellow, in akwai yellow a jikin shi ma in ka ciza the same thing. Amma za ka ba yellow ba blue a hoton sai ka zo wurin magenta ka ɗan ƙara saboda akwai magenta a ciki kaɗan. Na ji purple ma akwai amma kaɗan ne ba za ma ka gane difference ba. Purple kaga yanzu dan idan hoton ka ya hatsi da kamar ka ɗauka da ISO mai yawa dan sai ka rage shi a nan noise reduction luminance ɗin sai ka ɗan rage sai dan ƙara hoton ka wannan. So a bayan nan HCL ɗin nan bari mu dawo HCL ɗin nan akwai luminance shine kamar ka ƙara wata kala haske. Kamar yanzu let's say muna so mu ƙara oranges haske fata ta kaga idan ina ƙara fata ta kawai ke ƙara haske, in na rage gaba ɗaya fata ta kawai za ta yi a oranges kenan. Haka zalika red ko pop duk wanda ka taɓa wanda zai maki. So za mu zo magenta kamar yanzu muna son kan kayan ta muka danna wannan pika ɗin muka zo kan kalan kayan ta ɗin nan sai mu ja ya mana abin da muke so. Duk inda irin wannan kalar take zai saita shi. Dan akwai hue ɗin nan shine kaman let's say fatar ta muna so ta ɗan yi jaja in muna so za mu ja ta nan kun ga fatar ta yi green idan muka ja ta nan kun ga fatar ta koma pink ma gaba ɗaya. So kana so ka ɗan gyara kalar fata irin tun ɗin yayi daidai ya kamata da wannan za ka gyara shi. Dan idan a haka ma za ka iya ba mutum kuɗin shi cause ka mai duk virtually basic abubuwan da ya kamata a ce duk ka mai. Za mu iya ɗan ƙara saturation kaɗan maybe zuwa 11 haka. So kun gan shi yanzu kun ga da yadda hoton mu yake, kun ga da muka editing ga yadda ya koma. So shi lightroom haka ne kuma sauƙin amfani gare shi cause da ka gama za ka iya zuwa library ɗinka inda naman ka shigo da hoto kana importing ɗin shi zai kawo ka develop. Wannan develop da ka shiga develop ana ake wannan editing ɗin. Akwai wani wannan da ban nuna muku ba. So kamar yanzu misali ina so iya fuskanta tafi ko ina haske irin sauran wurin da ya duhu. Na danna wannan dan cycle da ke ganin radial filter ɗin idan na ja haka shine ake kira masking wannan. Idan na ja shi haka na jawo wannan akan fuskanta sauran sai yanzu na duk da kuka ga jannan kenan shine aka yi masking shine aka zaba shi za a taɓa duk edit ɗin da ne ana shi zai hau can. Dan ɗan rage haske nan bari ku ga yadda zai ba mu. Iya nan inda na sa wannan nan iya nan kenan ba ɗauki shi bai ba bari da shi baya kaɗan yake iya kaɗan. Kun ga iya nan mu fuskar ne kawai ba za a taɓa ba. An kuka kalli nan za ku ga yadda hoton ya koma. Yanzu nan in ina so ma zan iya zuwa nan saturation mai da ko ina black and white. Ba zai mai haka ba sai an yi masking ina ji tsaye muka ga saturation nan wancan na hoton ne gaba ɗaya yanzu ne nan haka
abu ko ina ya zama black and white banda fuskan saboda nan ne kawai na yi masking man ne ba zai taɓa ba cikin wannan cycle ɗin. Shi kuma sai mu sa don kun ga da hoton mai koma so kun ga da hoton mu ke taso da kun ga yadda ya dawo so a haka za mu iya ƙara shadows ɗin irin saboda fuskarta da mu ƙara vibrant so yanzu ai dai wannan hoton da abin da kake so da yadda za ka yi mutum hoton za ka yi amfani da shi za ka yi ji wanda ka hoto haka daga dai haka ya koma haka alhamdulillah sai dai ka ce alhamdulillah shi wani abu ba dole bane kawai na sa shi ne irin dan nuna muku ko na menene. To kun ga dai da editin mu da lightroom ya kasance so sai nan gaba za mu yi capture one za mu yi picasa da duk wani da za mu iya samu da akwai su da yawa suna da yawa so za mu ringa yin su ɗaya bayan ɗaya muna yi muna gani na gode sosai a ci gaba da karambani. Dan da karambani yake koya an fi koya da karambani wallahi a ci gaba. Allah ya ba mu sa'a. Thank you.